Nafi'u ɗan Mutallilu, kai shiri domin ranar nan, domin ranar nan. Nake ta tunani ga mutuwa tana dakona, tafiyar ta ba dawowa ni lamarin yana ban tsoro. Nafi'u ya kake maganar nan, kada ka manta Allah na nan. Kai ayyukan alkhairi Allah mai yawan rahama ne, wanda ya bi shi bai taɓewa. Al'umma mu ƙara kulawa, akwai damar gyaran ayyukan mu. Bi ayyukan alkhairi Allah mai yawan rahama ne, wanda ya bi shi bai taɓewa. Allah shi kaɗai ne ya dace mun nufa da buƙatu. Allah karanin ka salatin ka gunda ha'abban bintu. Wajibi ne gume sallah su yare ra karatu. Ga mu nan da ya raya a kwana a tashi mu ne matattu. Mai hankali mutuwa za ta sa shi ya ma wa'azantu. Yan uwa kar mu zautu, ƙarshen mu matattu. Mu zama da shirin mu ko yaushe za mu yi macewa. Al'umma mu ƙara kulawa, akwai damar gyaran ayyukan mu. Bi ayyukan alkhairi Allah mai yawan rahama ne, wanda ya bi shi bai taɓewa. Zan yi nake ta tunani ga mutuwa tana dakona. Na zo duniya don bauta da aikin da na kaina. Na shirya ko ban shirya ba, mala'ika zai zare raina. Inna da baba yau shi kenan, Nafi'u lahira zan kwana. Kanne na ku bar mini kuka, kukan nan yana damuna. Zan bar ummina in bar abbana, ni lamarin yana ban tsoro. Zan tafiyar da ba dawowa. Al'umma mu ƙara kulawa, akwai damar gyaran ayyukan mu. Bi ayyukan alkhairi Allah mai yawan rahama ne, wanda ya bi shi bai taɓewa. Bayan an gama shirya ni, al'umma su za su raka ni. Karshe na cikin ramin kabari, nan ne za a saka ni. Duk jama'a gida suka dawo, ni kuma gashi sun binne ni. Da aikin da na yi duniya yau na ga da shi ake mini nuni. Dangi na gami da abokai kwana a tashi sun manta ni. Na yi tunani safiya ma da wuni, yau ni ne nake maganan nan kwana a tashi na yi macewa. Al'umma mu ƙara kulawa, akwai damar gyaran ayyukan mu. Bi ayyukan alkhairi Allah mai yawan rahama ne, wanda ya bi shi bai taɓewa. Na duba cikin makabartu na ga abin da ya rudani. Al'umma kawai ne kwance sun shafe tsawon zamani. Ko da ka daɗe duniyan nan ƙarni ɗaya da wuya ka gani. Shekarun da za mu cikin kabari Allah kaɗai ya sani. Hausawa sukan cewa in dai ka ƙiji to za ka gani. Al'umma mu ƙara tunani, kar mu biye wa zamani. Ranan nan ta ƙin dillanci, al'umma mu rinka tunawa. Al'umma mu ƙara kulawa, akwai damar gyaran ayyukan mu. Bi ayyukan alkhairi Allah mai yawan rahama ne, wanda ya bi shi bai taɓewa. Ni da a ce ne cuta, gwara a ce ni aka cuta. Duk me san shi dai ya yi cuta, to aikansa ne zai cuta. Da aikin da mun kai tabbas duniya akwai marubuta. Halayen nan na ma'aikin mu daure ko kaɗan mu kwatanta. Inna rabbaka labil misak, ayan nan mu rinka tunata. Alkhairi ko sharrinta, na da atin za su rubuta. Da aikin da mun kai tabbas kwai ranar da za mu biyawa. Al'umma mu ƙara kulawa, akwai damar gyaran ayyukan mu. Bi ayyukan alkhairi Allah mai yawan
ta rizamu mai gyaran dukan lamuran mu, rai da lafiya jarin mu, imani cikar nasarar mu, taimaki wanda ba shi da ƙarfi, Allah shi yake jaraba mu, Allah shi yake da iyawa, mai addu'a domin ya ji kanmu, shi alkhairin mu, shi ne nasarar mu, duniya ko ba ta da tabbas, mai nazari yake ganewa. Al'umma mu ƙara kulawa, akwai damar gyaran ayyukanmu. Bi ayyukan alkhairi, Allah mai yawan rahama ne, wanda ya bi shi bai taɓewa. Mai janyo fushi na iyaye cikin duniyar gaza ya dimauce, duk mai kyautata wa iyaye zaka ga hankalinsa a kwance, fannin kyautata wa iyaye ya Allah ka sami zarce, mutuwa ta masoyi na iya sa mutum ya dimauce, hadiza ni roƙona ya Allah ya sakin yi dace, mutuwa hakunce Allah sami dace, wataran mu ma duk mun mutu babu ɗaya mai ragewa. Al'umma mu ƙara kulawa, akwai damar gyaran ayyukanmu. Bi ayyukan alkhairi, Allah mai yawan rahama ne, wanda ya bi shi bai taɓewa. Allah astagfirullah, Allah astagfirullah, Allah astagfirullah, Allah astagfirullah, da kalmar la ilaha illallah ya Allah ka sami